tare ta nayi a hanya muka gaisa, na tambaye ta ‘yan mata ina zaki? Ta ce min za ta je gidan kakanta ne. To dama ni ina da ɓoyayyen ƙudirina a raina. Jaskale da zundum. Abin da nake so in mata kenan. Saboda yarinyar san kowa ƙin wanda ya rasa. Ga ta tara kayan alatu, ga su mai da yaji, ta ji magi. Duk wanda ya gani ba abin da yake zuwa zuciyarsa sai ya za a yi shi ma ya hambuɗa. Saboda haka tunda muna mutunci dole in gwada sa'ata. Yadda ta ji mai da yajin nan ga kuma kayan alatu. To idan na dace fa zan yi didima domin zan yi caskala akan wannan halitta. Muka tafi ni da ita kuma muna tafiya sai da muka shiga wata unguwa inda ba mutane. Muka bi ta wani lungu sai na tsaya sai ta tsaya ita ma sai ta juyo ta fuskance ni. Dan uwa ya kuma ka tsaya. Sai nayi dariya na ce in ga tafin hannunki. Ta buɗe mun tafin hannunta na gani, na riƙe sa na duba. Na kalla sai na haɗa ido da ita. Sai na ce ke ma a haka kike? Ta ce a haka kamar ya sai ta dafa ƙirji alamun ta tsorata. Sai na ce ke saki fuskar ki wasa nake yi miki. Sai ta ƙirƙire ta ce ai ni har ka tsorata ni. Na ce to ba komai wani sirri ne zan gaya miki. Saboda ni abin da yake raina a wannan lokacin shine taya za a yi in fara sassarrafa ta, in fara yi mata filasta da ƙwamashashsheniya da taɓeɓeniya.